A social media musamman a Facebook yanzu kwanakin bayan an turo min da wani link da na bude link din hotona ne sunana ne amma batsa suke sakawa a ciki, batsa suke sakawa, zagin malamai suke yi a ciki. Ina musulma ta yaya zan zo in yi wa'annan abubuwa? Ina musulma, ina yar arewa, ina bahaushiya, Hausa Fulani, in je in rubuta irin wa'annan abubuwa. Za ka ga mutum ya je comment section yana zagi na, yana ci min mutunci saboda yana tunanin cewa ni ce. Akwai tarbiyya a gidanmu, in ma babu tarbiyya ni musulma ce, kalmar shahada nake, ta yaya zan zo in aikata wa'annan abubuwa? To jama'a masu bibiyar mu kamar kullum muna godiya, kamar bayani na fara sakawa na Hadiza Gabon da kuka fara ji akan shari'an nan da ake yi da ita ne a nan Kaduna, a inda wani yake cewa ya haɗu da ita a kafafen sada labarai na zamani wato social media, yake cewa yana soyayya da ita kuma yana tura mata kuɗi har suka ɗauki tsawon lokaci suna zuwa kotu. To yau an yi shiga ƙarshe a inda kotu ta wanke ta. To na san za ku so ku ji yadda abun yake da kuma kalubalen da ta fuskanta akan wannan abubuwa. To abin da dai na riga na sani ne, ban yi laifin nan ba kuma na faɗa musu tun farko ban yi wannan laifin. Kuma su ma masu kawo wa'anda suka kawo ƙara na sun san cewa ban aikata wannan laifin ba. To abin da na sani ne, kuma duk mai gaskiya Allah sai ya taimake shi, sai ya ga gaskiyar ta bayyana. But alhamdulillah dai karshen wannan abin da masifa da bala'i na alhamdulillah komai ya zo ya wuce. Ka san wayansu mutane kamar yanzu in ka karkato social media aka yi ta cewa in miyar mishi da kuɗin shi, in yi kaza wayansu kuma da suke tunanin cewa ba zan iya aikatawa ba sun yi supporting, sun ce a ba za ta iya aikata shi. So abin da ni nake kira ga mutane, ku daina duba abubuwan da ake yi a social media. Yanzu mutum zai je ya bude account da sunan mutum, har da account din banki yanzu ana yi. Akwai irin account da ake budewa sai kaga mutum yana tambaya 10,000, 3,000, kati 2,000 da sauransu. So mutane ya kamata mu yi a hankali. In shi misali ya samu nasara har ya kawo ni ƙara har aka yi shekara kusan muna da iya na biyu, wani ba zai yi wannan ba. Kuma suna yi ba akan yan fim kadai ake yi ba, ana daukan hoton mutum ma kawai aje a saka sai a yi ƙarya da shi. So da fatan dai mutane za su gane cewa akwai cyber crimes, akwai kuma waɗanda suke nan on social media. Yanzu wayansu suna cewa ai na yi waya da ita video call da waya. Akwai applications da dama wanda yake son abin ka yafi ka dabara. Akwai abubuwa da daman da ake yi yanzu nan zaka ga mutum yana ma magana a waya, ba ma magana ba, kana ganin hoton shi kawai. Ana amfani da wa'annan na'urar wurin damfarar mutane, wurin ƙarya, wurin cin zarafin mutane on social media, sai a yi hattara. Shi dai ga yanda nashi ya ƙare. Akwai wani sako da kike da shi a matsayin ki na mace da su maza na ganin cewa haka kurin ba san mace ba su dinga tura mata kuɗi? To wayannan mazan dai ban san me zan ce musu ba, sai da ai musu addu'a, saboda in ba haka ba wataƙila a gida ma ana neman wannan kuɗin da ka je social media mace ta turo maka da request saboda ta ce maka Hadiza ne, sannan ta ce maka a'a motar ta ya lalace tana buƙatar 5,000 ko kuma a'a katin ta babu. Baya making sense. So amma kuma in Allah ya nufa mutum da wahala kuma sai kaga yana ta turo kuɗin nan. Allah dai ya sauke. Shawaran da zan bamu ko kuma abinda ni da kaina ai darasi na ɗauka. Kuma muna fatan dai Allah ya kawo mana zamanin da mutane za su gane, za su fahimci cewa ba za mu je social media, ko ni ko yan uwana yan fim ko ma ba dan uwana dan fim ba, duk wanda aka yi wa wannan victims ne, ana samun su kullum ana gani on social media. I just hope and I pray wannan abin ya zo karshe, mutanen mu su ilimantu akan cewa mutum ba zai je social media ya roke ka 3,000 ko 5,000 a social media, musamman a Facebook yanzu kwanakin bayan an turo min da wani link da na bude link din hotona ne sunana ne amma batsa suke sakawa a ciki, batsa suke sakawa, zagin malamai suke yi a ciki. Ina musulma ta yaya zan zo in yi wa'annan abubuwa? Ina musulma, ina yar arewa, ina bahaushiya, Hausa Fulani, in je in rubuta irin wa'annan abubuwa. Za ka ga mutum ya je comment section yana zagi na, yana ci min mutunci saboda yana tunanin cewa ni ce. Akwai tarbiyya a gidanmu, in ma babu tarbiyya ni musulma ce, kalmar shahada nake, ta yaya zan zo in aikata wa'annan abubuwa? So Allah dai ya sauke, Allah ya sa su gane, kuma ba za su gane ba Allah ya musu daidai da su. Ina da accounts ina a Facebook da Twitter, duk verified accounts ne. Even verified accounts din ma mutane sun sani. Kaman kwanaki wani aka gama damfaran shi, sai da aka gama damfaran shi sai ya nemi verified account dina, ya ce ga abin da aka yi mishi. Sai ni ci to me zan maka? Ba abin da zan iya maka.
baka yi rigakafi ba sai da ka samu rashin lafiya ka sani ba zan iya in zo in ce maka ba ni 2,000 ba ko ba ni 3,000 ba zan damfari mutum on social media in damfare shi 380 ba fa miliyan 300 ba. Allah dai ma ya tsare mu daga cutan wani, Allah kuma ya kare mu. To a cikin jawabin da ta gabatar kuna ji har tana cewa a rika kiyayewa na cewa ba dan ka haɗu da mutum a kafafen yaɗa labaru na zamani ba wato social media ka ɗauki kuɗinka kana bashi baka tabbatar da kowane ne ba. To muna fatar Allah ya ƙara tsare mu da tsarewarsa, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.